Ayya shikenan komai ya tabbata. A halin da yanzu babban shiri mai suna Singham wanda ya kasance a bayan shi da yawa. A halin yanzu an yi sabon Singham wato Singham Again wanda ya haɗa manyan jarumai irin su Ashe Kumar, Tega Sharif tare da su manyan irin su Difika manyan jarumai a mata da manya-manyan jarumai. Fim ɗin na ɗaya daga cikin fim da ke ɗaukar hankali ko da kuwa ƙasar Indiya. A halin da yanzu jira ya zo ƙarshe. Kuma ba shi kaɗai ba tare da manya-manyan fina-finai masu kiliya za su fita irin su Debera wanda aka fassara shi a baya kasance haska sinima ne a yanzu an fassara haska mai kyau mutum na buƙata shi ma zai iya magana ta wannan namba ga dukkanin masu buƙatar wannan fim mai suna Singham Again ko mu ce sabon Singham ga namba wayar mu na mutum ya kai yakan iya mana magana ta WhatsApp domin samun wannan sabon fim ɗin. Sannan muna da tsarin group na sati da kuma na wata ga duk masu buƙata. Singham Again dai wani shiri ne wanda ya kasance ya zo da sabon salo ko da kuwa a ƙasar Indiya. Domin fim ne wanda ya haɗa manya-manyan jaruman da ba a taɓa haɗa irinsu ba ƙasar Indiya a cikin fim guda ɗaya. Ya haɗa irin su Ashe Kumar, ɗaya daga cikin manyan jarumai Ajay Devgan, Tega Sharif da kuma manya-manya wanda suka yi fina-finai a baya masu matuƙar yawa. Fim ne wanda ya samu babban shiri mai kyau tare da manya-manyan abin da ba a taɓa gani a da ba da kuma action ɗin da ba a taɓa irinsa a lokacin da ya gabata ba. Saboda halin yanzu sukan fito da sabbin abubuwa wanda ya kasance zai ɗau hankalin mutane da dama. Domin hakan ne kaɗai yakan iya ƙara ƙasar Indiya suna ta harkar fina-finansu. Tabbas ni da kaina na san da cewa za ku ji daɗin wannan shiri. Wannan shiri na nan zai fita kwanan nan ɗan kaɗan mai zuwa. Wannan Lahadi mukan sa ran wannan fim zai fita ga duk ma'abota kallon fina-finan Indiya masu tsaro da masu kalla kowa da kowa. Ku tara izuwa ranar Lahadi domin shirya kallon wannan fim mai suna sabon Singham ko kuma Singham Again tare da babban jarumi Ajay Devgan da kuma Ashe Kumar da kuma boss wanda ya yi action sosai.